assalamu alaikum wa alaikum assalam ya gida ya jama'a ayya wallahi to labari ne kai labari na wajen ku ga yawa eh na ga yawa bari dai kawai nake ga yawa ne labarin garin nan Allah san me yake ni nake da labari ne nake ga yawa to shine kai dan naje na shiga jahar Jigawa wannan nan gidan marayin nan gurin da Aya ana na dauka miliyan 5 na basu. Ina nan kudarin jahar wannan Yobe din nan. Je ne wajen ƴan Ladidi ne wannan din nan. Waje dan ƙwaro nishadi zalla. Anan na daure na 1985 da kobo shi a 5 na dauka na basu ma sa. Adda kobo? Ai ba nan na tsaya ba nake gaya ma. Yanzu kudin tsira nake ga wata kudi nan. Na rasa ma zan ci tira kuma jibi da wuce an danka. Kaman ya. Hai baba. Kuna wasa ne. Nan ba ƙarya ma. Allah ba ƙarya. Baba. Na bude shi ma na. Allah nake. Yanzu akan nan tira nake akwai wani gida nan ma da zan bude gidan mai. Da na same ƙwaro ne zan wallahi gidan mai na. Subhanallahi. Hai baba. Wani almajiri ne ke zuwa mu nan bala. Allah ya sai wuzo ya same ka a daji. Wallahi ai ba da ba. Ai sai ka ji gana da takuna na ba su duk ba ko bane. Ai mu almajiri ne na mu ne. Wa. Dan hal ana magana shi da yana na zo ku. Shi nan Allah. Shi nan zuwa ma ga shi nan. Ka yi shi saka. No no no. A tema ka mun da saraka. Ai kai almajiri ka ka inga ta yake saka. Yau ka zo ka tare da Alhaji dama almajiri yake. Ya Alhaji. Alhaji nera a wurin ku ba komai ba Alhaji ya Alhaji na Alhaji Alhaji nera yayi Alhaji nera yayi ya Alhaji Alhaji jika Alhaji jika Hajji ya Alhaji Alhaji nera yayi yanzu ba ke za mu ga ƙarin shaudin nan ya Alhaji za mu gani ya Alhaji za mu ga ƙarya Alhaji dan Hajji ya Alhaji ya aha ba ai mu wannan ba komai bane a wajen mu an sa wannan Allah ji ganya Alhaji ga goyi Allah ya Ba ka bari kan. No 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 no. Ko bari kana waya kake irin wannan ne. Allah ji a cikin wannan ba ta yana. Ba ruwa ni ban san wannan ba. Za ka ce Allah ji a cikin. Kaga sai da na shiga. Ciro bari kan da Allah. Zan kira wayan sanda fa. Ba abin da ya shafe ni zan kira wayan sanda. Wannan kasuwanci yayi zaka bata min kasuwanci. Me ka yi wannan ya tani ma kuma tun da zo kai tin kai da. Makai da kai. Agogon baba na agogon mana. Ba ta kalin mana. Ciro ai ka ciro min shi. Alhaji ne mai dan taka Alhaji. Ai ka ciro min shi. Ina zo zan bayar. Ya kace ciro mu zan kiya ba na son wasa da baka son ki na faɗa ma wannan. Mutane kawai zo su ara abu. Alhaji na ma. Alhaji.